menene wannan fitattu nan? Yaran mu ne na fitattu amma ka bari za a fitar da. Ban gane ba. Waye wannan? Ina ruwanka da shi? Na ce waye wannan? Ba na ne mijin da zan aura. Kai ƙarya ne. In our society, a part of northern country, are live and eat together as well as business. Why marriage is not be possible among them? Bafulatanar Asali. Ko asiri Wai ya dan mata. gudun hijira. Dan gudun hijira. Jan riga su jari ne aka sace kan wata umma. La musalli ala ta bakin mata. Bafulatanar Asali. Mutanen nan fa sun mana duk abin da ya kamata, ka duba ka ga wutan nan suka ja mana. Yo mama a wala ayo yende ya turwa da shara kana we shara kana shewa su rana yo ayo bulan zaro ishe na nan karu da kiro buke rakin bawo. They are two real lovers. Her parents refused to marry him. Why? Mariam Movie Multimedia Company present you Bafulatanar Asali. Ta yaya kike tunani zan ba ki tsallaka ki je ki auro kanuri wanda ba jinin mu? Ki duba daraja, ki duba cewa jini ne. Ni ne fa. Bafulatanar Asali. Ba wanda ya taso daga Madina bane zuwa Makka. Ai zaunawa za ka yi. Zaunawa za ka yi yalla. Malima. Zauna za ka. Habiba, aradu Allah, an so aju am awoni ba? Ai kana ka wuce da ita ma ka ce masa Coca-Cola ka bare kuwa. Executive producer Mariam Movie. Produce SP Abdullahi Shaibu. Ka ma ba mu yadda da su ba ballantana kanuri. Ƙarya kake yi. Ka ce dai ka tafi can wurin kanurin nan ko? Afewai, wallahi afewai, wallahi jari bari ka ji. Wallahi ƙarya kake yi, ko za ka mutu ba za ka auri kanuri ba. Bafulatanar Asali. She begging her confidence in order to achieve her goals. True love is never bad. Kin sha muna bala'i. Yanzu haka wannan dan kanuni ya dauke mana yaro. Aradun Allah ba inda ba mu kewa ba kewayen burkalin nan gaba ɗaya ba alamun hawa. To aya kuwa sai bi suke yi. Suna ta faman kai kawo suna kwaɗayin gadon shanu. Duk abin da ya same shi, shi ya jawo kansa. And directed by Mahmoud Tantini. Grab your own copy now.